CD ba ni kiɗa in wake ɗan shegi. Fatar shin kunya na ɗauko zan dama ni ma in ɗan kurɓa sai na za in ɗaure. Baba na ka taɓa ai dole in makaranti shi ba sa'an ka ne ba. Wane uwar ka shaka waye san asalinka a bola aka cintai. Bidiyon nan da kuka yi da kai da 'yan matan nan uwar ku zan ci yanzu. Barawo ku tare na ce barawo dan banza barawo rarara barawo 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 barawo. Musaki tsinan ne mai bakin aladai ne a salumi tunumbu karan faransa ai kai ne jagora cikin wannan cuta. To Allah ya tsine ma ya ƙara maka nauyi rarara kazami mai baki da wari shigi yake sakewa da sanyi baya wanka. Na shiga ce sannu kana ta yabon bazum to daga kai har bazum uwar ku yanzu zanci. Barawo ku tare na ce barawo